alkhairi ne ta tabbata alkhairi ne abba dan kishi ne mun gargata dan kishi ne abba jinin mulki ne to dan haka adalci ya saba abin murna ne ya tabbata karyar mai kankan ba nufin Allah ne da abba ya zamto babbar lamba kun ga nasara ne in a gare mu kana wawata baba daga Allah ne nasara daga Allah abba gida gida ku gaggane da duhu da fitilla abba gida gida da nasibi ne duk ta inda ya bulla abba gida gida bayani ne na Kano duka jumla abba gida gida kamar zane aiki kan malala abba gida gida da hujja ne ta yana da kamala abba gida gida defender ne da yake tara gola abba gida gida da sunna ne aka gane farilla abba gida gida kullum fita gidan waɗansu da mita su mallaka lau maka huta ita ɗan da masu farauta wasu yanin ta zo mu mutita su ga tari mara bota rigen haya mota abu da ku zauna dukan su gudana tunda mai rike gwamna ku taya mu da murna ku masu amanna ku ɗauka tun ku kona sai abba kabir yusuf gwamna